Kallina zaki fasa taro na gaban gwamna ka ne madubi miran gwamna salam yalle ka zama baba wilaya to ga bai faza ma ni kuje dai yalle maza da ke nuni kulata masu gida da kaduri kulata wai kamar bayi na kaduri yalle kulata wasu kana kana ga annuri mai haske yalle kana da sirruri muje dai mu yalle kawai muke buri ko gwamna ya sai ka fi sigen zari Profesa ya sunje uba na alkhairi Profesa ya yi ki na alkhairi Profesa kunje mai tsari na alkhairi Profesa mai gyara na alkhairi Profesa nisa kwaka yalle ne wannan ya ce mun na zo na gaishe ka na gaishe ka gwamna na kara gaishe ka muje yalle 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 muje yalle yalle ga yalle nan zaki